Gobe na gogo. Na gogo ya rikice ni ba ma na isa wurin. In ka dai dariya ce kawai za ka ta yi ka in gama. Ka san tsohin nan haka nan suke. Kuma ka san ko gatanin mutum ya ce sai ya ɗebo gatanin wurin tsohin nan wallahi. To mu tai wata ko da mu ci. Mu tai ko da. Salamu alaikum. Bai gamnu ba. Ka gani ko? Abin da jawa ba. Karimu, aku ne? Ya, kwana biyu. Oh, sai da kai kwana biyu. Kaga abin da nake gawa. Karimu ɗan shi ne. Ɗan shi da hore. Jikokin ku ne mu. Ba ku gane mu ba. Maganan gidan Karimu ne. Ni shi yasa. Na sandar shi tako. Sandar shi ce. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ta da Karimu ya mutu. Inna lillahi. Shafi yanci a gaida ku. Shafi yanci a gaishe ku. Su ji hota ku ta rushe. Kaji irinta. A ya ce ma ya rikici ba abin da. Shafi iwan ga ɗan abin ga shi kan wannan babba. Shi ne ya sa ya gaishe. Ka san can akwai wani abokin mu tsohon wani kakan mu tsohon abokin ka. Sagiru. Mota. Lalatun banza lalatun wani kutar da wani kuna wani dariya. To, Kun ka yana ya ko nake duniya. kakan kuwa jikokin ku ne mu. Lokacin da ina tsohon soji. Ba. Ni za ku zo kutar da wani kuna wani dariya. Allah ya ji zuciya. Wanga allura. Allah ya ji zuciya. Lokacin da ina tsohon soji. In na zo jiya. Ma kamfani. Mura huke haɗuwa daga jikina. Allah haudu da Allah. Balle ku.